Fitaccen jarumin Kannywood Sadiq Sani Sadiq ya soki Kahutu rarara kan batun goyon bayan sake zaben Shugaba Bola Ahmed Tinubu a 2027. Amma menene ainihin abin da ya faɗa? Kuma me yasa wannan martanin ya tayar da ƙura? Tun bayan da aka fara tattaunawa kan zaben 2027, ra'ayoyi masu ƙaro da juna suka fara fitowa daga fitattun mutane. Yanzu kuma ana cewa Sadiq Sani Sadiq ya mayar da martani mai zafi ga kalaman Kahutu rarara, lamarin da ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta. Shin wannan saɓani zai kara raba kan masu goyon bayan siyasa, ko kuwa mu'amala ce ta ra'ayi wadda kowa ke da yancin bayyana matsayinsa? Lamarin siyasa da Kannywood kamar dai yadda yake a kullum, abu ne da ya saba ya mutsa hazo duk lokacin da kakar zaɓe ta kama. So akan ya mutsa hazo irin haka kamar yadda ka ga yana faruwa duk lokacin da zaɓe karatu, to sai ka gani an samu group daban-daban a Kannywood da waɗannan za su ware su bi wannan gefen, waɗannan su ware su bi wannan gefen. Bayan zaɓe kuma kaga abin kamar ma ba a yi ba. Wannan karan mutane na ganin kamar ya bambanta da na wasu ababe da ake gani a baya. Na yadda abin ya ɗau zafi ya ɗau ɗumi, kuma ga umarni an baku an ce duk wani ɗan Kannywood sai ya bi wani ra'ayin siyasa. Ya ku karɓi wannan umarni da shugaban mawaka ko in ce sarkin waƙar ƙasan Hausa Dauda Kahutu rarara ya bayar? Ok, sai yanzu na gane wa kake magana da ka kama sunan shi. Amma tun ɗazu da kake zagaye-zagaye na kasa fahimtar wa kake magana. Kannywood dai akwai shugabanni, ba zan ce babu shugabanni a Kannywood ba, akwai shugabanni masu hankali, masu nutsuwa, masu sanin ya kamata. So ba na tunanin irin wannan magana zai fito daga shugaba a Kannywood, sai dai yana iya fitowa a bakin wasu mutane mabambanta. Kamar yadda shi Dauda ya yi magana. Dauda, duk wanda ya san Dauda, mutum ne mai barkwanci, mutum ne mai yawaita abubuwa na dariya, wanda in kana zaune da shi ma haka za ka gani. So idan ya yi magana irin haka, so duk mutumin da ya san shi ya san wane ne Dauda, to maganan ba zai damu mutum ba. Ka fahimta? In baka san shi bane, shine idan ya irin wannan magana sai ka ga mutum ya hasala, wataƙila ya mai da martani da bai kamata ya mayar ba. Duk da cewa ni gaskiya a cikin tsari na a Kannywood, idan wani daga cikin ɗan uwana ko mawaƙi ko ɗan fim, ka fahimta, ya yi magana irin haka, ba na atakin ɗin maganin shi, saboda yana da dama, yana da ‘yanci ya faɗi abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Bakin shi ne, kuma dokar ƙasa ta ba da dama mutum ya faɗi abin da ya ga dama in bai saba dokan ƙasa ba. So irin wannan magana da Dauda ya yi bai saba dokan ƙasa ba, yana da ra'ayin shi ya faɗa. Amma dai to ai mu ma mun san ai kawai barkwancin shi yayi, ka fahimta. Ai maganan Dauda akasari ai ba a ɗaukan maganan Dauda serious. Ai wanda bai san shi bane yake ɗaukan maganan Dauda serious. Idan ba a ɗauki maganarsa serious ba, abin da ya ɗauko ita ma ba abin a ɗauke ta da serious ba kenan. Mutum ne da a yanzu ke jan ragamar ɗaruruwan mutane a bayansa, ana ganin ɗawainiyarsu da komai shi ke yi, kuma sai a ce ba za a ɗauke shi serious ba. A'a, ba shi ke ɗaukan ɗawainiyarsu ba, ana dai ɗaukan ɗawainiyarsu, amma dai dukansu gaba ɗayansu dodo ɗaya suke wa tsafi. Ka fahimta? Amma ba shi yake ɗaukan ɗawainiyarsu ba. Akasari ma zan iya ce ma yana amfani da su ne, yana amfani da su domin ya cimma wata manufa tashi, wanda hakan ma ba laifi ba ne, is allowed. Ka fahimta? Ana iya yin hakan, amma dai ga mai hankali, mai nutsuwa, wanda ya san me yake yi, idan Dauda ya ɗauko irin wannan tafiyar, bai kamata kowa a ce ya biye masa ba. In dai kana da hankali da nutsuwa, ka san shi, ka san wane ne shi. Yanzu masu bin sa ba su sa hankali da nutsuwa bane abin sa da to ai ba a cizon mumini so biyu a rami da. Ka fahimta? Abubuwa sun faru a siyasan da aka yi a baya da mutane mabambanta, ka fahimta, amma abin mamaki shine still wasu
wanda abun da ya faru da su a baya still kuma sai ga su an sake ɗibo su da ri a yi can da su a karɓa abin da za a karɓa ri a yi can da su a karɓa abin da za a karɓa, wanda a garin hakan ba a kai ko ina ba a ma yi nisa ba. Ina jin kwata-kwata dududu ƙungiyar ba ta wuce wata 3 ba daga yin wani tafiya 1-2 har an so mu samu matsala, wasu daga cikin so mu ficewa saboda abin da mu muka san zai faru shi ya so mu faruwa.